Take your own. Ni hakan kuma wani abu suke bani daban ai. Ɗaya daga cikin matsalar da za mu samu da wannan abu. Yana danna wayan ne. Da yake ainihin abun a ƙasa nan ake buƙata ne to yana. No, ba laifin cire fesin ba ne ko sa shi. Laifin ainihin ana so a ajiye abun ne a nan haka. Shi wannan ɗin nan zai kama. So sai zama da cewa kuma inda yake kamawa kuma daban saboda wurin yayi kaɗan. Idan muka ƙure shi so ba zai yi abun da ake so ba. Zai zama ba zai ware ba. Yana taɓa wannan. Ai dole yana jiki za a yi zoomin ne saboda yana jiki ne za a saita. Ko ta baya zan sa abun nan ne. Sai fi kiliya gaskiya. Sai dai kuma sita wannan. Ya ƙi zubin ɗin ne abu. Fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيو منا شدة قوة شعبان hijirar annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445 wadda yake 16 ne yau ga watan 2 miladiya ta annabi Isa alaihi salam na da shekara 2024 ci gaba da karatu mu wannan littafi na matnul ashmawi wannan ina ji shine darasin mu na 11 a karatunmu da ya gabata mun yi karatu ne akan sunnonin sallah wadda yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga mustahabbai na sallah malam ya ce wa amma fada'ilus salati malam ya ce amma mustahabban sallah
fa ashara su 10 ne raf'ul yadaini inda takbiratil ihrami daga hannaye yayin kabbarar harama lokacin da mutum zai yi kabbarar harama ya shiga sallah ya daga hannaye a wannan lokacin domin yin kabbarar harama malam yace wannan mustahabbi ne idan muka kula kabbarar harama tana da ababe da yawa idan mutum ya tashi yin kabbaran harama ababin da ake bukata a lokacin abu uku ake so ana son niyya ana son lafazi na kabbara ana son daga hannaye duka wannan a lokacin da mutum zai shiga sallah lokacin da mutum ya daga hannaye haka Allahu akbar ya kasance wa'annan ababe guda uku sun samu niyya ta samu lafazin kabbara ya samu sannan sai a samu daga hannaye idan ba a samu niyya ba samu lafazin kabbara ba wannan daga hannaye bai da amfani daga hannayen malamai suka ce yana zuwa ne ta babin mustahabbi amma ginshikan ababen shine niyyar da kabbara niyya rukuni ce yin kabbaran shi ma yana cikin wayannan ababen da suke na dole yana ɗaya daga cikin abin da ke rukunai mutum yayi kabbaran harama amma daga hannaye shi mustahabbi ne to idan mutum ya tashi daga hannaye a lokacin da zai yi kabbara an rawaito shi ta hanyoyi da yawa duk yadda mutum ya so zai daga ta wayannan hanyoyi guda uku mutum yayi kabbarar tare da daga hannaye ya gwamaya su Allahu akbar ga kabbara ga daga hannu sai yayi su tare idan ko mutum ya so bayan yayi niyyarsa zai iya kabbara yayi niyya sai yayi kabbara Allahu akbar sannan sai biyo da daga hannaye in ya so sura ta uku idan yayi niyyar sai daga hannaye sannan bayan ya daga hannayen sai yayi kabbara Allahu akbar wa'annan hanyoyi guda uku kowace mutum yayi a wurin kabbaran harama yayi mutum ya ga dama ya gwama ya kabbarar da daga hannaye in ya so ya gabatar da kabbarar akan daga hannaye in ya so ya gabatar da daga hannaye akan kabbara duk abinda mutum yayi wannan ya wadatar to ita kabbarar harama tana ɗaya daga cikin ababen da ke rukunai ne na sallah wadda babu sallah sai da ita amma daga hannayen wannan da mutum zai yi kabbarar harama kuma yayi niyya amma sai manta bai daga hannaye ba babu komai a kan shi su malamai suna ga ko da gangan mutum ya bari bai daga hannayen ba ya dai saba bai yi sallar yadda manzon Allah ya yi ta ba amma malamai suka ce ba zai yi qabli ba zai yi ba'di ba mustahabbi na biyu malam yace wa tatwilu qira'ati subhi da tsawaita karatu a sallar asuba ana buƙatar tsawaita karatu limami ya kai karatu mai tsawo a sallar asuba amma karatun da za a yi a sallar asuba malamai suka ce sharadi ne idan babu gajeyu daga cikin mamu idan babu gajeyu babu masu rauni wannan ana buƙatar a tsawaita karatu amma idan akwai masu rauni wannan ba a buƙatar tsawaita musu sallah ana buƙatar liman ya sauƙaƙa wa mutanen da zai ja sallah ya tabbata a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wata rana Mu'adh ibn Jabal ya zo jan sallah sai wani ya fita daga sallah wani ya zo mai bi shi sallah bai sallarsa daban saboda shi Mu'adh ibn Jabal yana baro garin su Quba sai ya taho cikin Madina a da Quba ƙauye ne a gefen gari kamar yadda yanzu anan ƙauyuka da yawa gari yayi sosu amma da ƙauyuka ne a gefen gari ko da ƙauyuka ne a gefen gari to amma yanzu gari yayi sosu to haka da Quba take wani ƙauye ne a gefen Madina amma yanzu gari yayi so shi yana cikin garin Madina to Mu'adh ibn Jabal daga Quba yake zuwa sai ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kusa ka kasance tare har dare amma fa Mu'adh ibn Jabal a Quba shine limamin su na asuba shine limamin su na isha
idan gari ya waye zai taho Madina azhar la'asar magariba duk zai da manzo sallallahu alaihi wasallama zai ma yi isha tare da manzon Allah sai ya koma ya tarar da mutanen garin suna jiran shi ya dawo ya ja su sallah. To Mu'adh ibn Jabal idan ya dawo mutanen gari a lokacin yawanci ake sake ruwa don su shayar da gonakansu su mutanen Quba. Idan ka sako ruwa dama yadda ake kowa sai zai tsaya gonarsa sai ya tara ƙasa sai ya tare magudanar ruwan. Idan ruwa ya taho sai ya tsaya a gonar bayi da hanyar fita sai ya jika gonar tashi gaba ɗaya bayan ya shayar sai ya bude sai ruwan sai ya wuce gonar makwabcinsa shi ma sai a tarar ya tare shi ma sai gonarsa a shayar da ita shi ma sai ya bude. To wasu sai su tsaya yin sallah a garin Madina a Quba ba su je suka tare ba sai a sako ruwa sai ya wuce gonakansu ba su a shayar da gonakansu ba. Mu'adh ibn Jabal kuma ya zo jan sallah sai ya tsawaita. Shi yasa wata rana wani mutumi sai ya sallarsa a gefe sai ya je tare ruwa a gonarsa. Mu'adh ibn Jabal ya ce sai na ga manzon Allah yau ka kibi na sallah yau ka kibi ya yi sallah tare da kai. Shi kuwa mutumin da gari ya waye kan Mu'adh ibn Jabal ya kama hanya ya je Madina. Ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa abin da ya faru. Da Mu'adh ibn Jabal ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh, kana so kasance mai fitinan mutane ya kai Mu'adh? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya hana shi yace in zaka ja sallah kake jawo mutane sallah idan kake karanta irin su wallaili su washamsi su wadduha sai masa misali da irin wayannan surori don ya takaita sallah. Haka wata rana wani mutumi zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yace inni la ta'akhkharu an salati subhi min adli fulanin mimma yutilu bina, yace ina makara da daga sallan asuba gidansa na kusa da masallaci sai ki fitowa saboda limamin su tsawaita sallah yake da shi. Idan ya ki fitowa sai limami yayi nisa sai ya fito ya jona. Na idan da sallah sai je ga manzon Allah yace ga dabi'ar da yake kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai huduba yace ayyuhan nas inna minkum munaffirin. Allah yace ya ku mutane daga cikin ku akwai masu korar mutane akan yin sallah. Ayyukum amman nasa falyujiz. Manzo Allah ya ce duk wanda zai ja mutane sallah cikin ku to yake takaitawa kada yake tsawaitawa. Fa inna min wara'ihi ad-da'ifa was-saqima aw tarwaya wato wal kabira wa dhal haja. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce domin adboyin da suke bin ka sallah akwai manya da shekaru suka musu yawa, akwai masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai yara ƙanana, akwai masu buƙatu. Ba so liman ya tsawaita mutane sallah ya wuce misali. Amma gashi sai aka tarar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci kuma yana tsawaitawa. Wata ran ya ja sallar magariba da suratul a'rafi. Suratul a'raf tana da kusan izu biyu ne da wani abu, amma haka ya ja sallah suratul a'rafi dukanta ya karanta ta a sallar magariba. Shi yasa aka taba samun wani lokacin wato khilafar mutawakkil aka samu wani ana ce masa Ubada yadda kilimamin sa aka yi shi ƙara wurin khalifa akan cewa gawa ne da kilimaminsa. Sai ya kira shi aka kawo shi gaban khalifa aka ce kai kuma me yasa ka da kilimaminka? Sai ya ce wallahi ya khalifa na tashi zan san maka ne in yi tafiya. A da ka sai za tafiya san mako ake. Ya ce sai ya ji an kira sallah a masallacin su sai ya tsaya don a yi sallah. Da ya zo ya tsaya za a yi sallah liman sai ya kama suratul baqara sai da ya karanta musu bakara a sallan asuba. Yace suna idarwa rana ta kusa fitowa. Yace ana idarwan sai liman ya wayoyi sai yace jama'a don Allah ku yi hakuri, na manta shi ban da alwala ku zake sallah. Shine wannan mutum ya hauli man da duka ya jibgi liman da gaske aka kai shi wurin khalifa. Khalifa yace da ina nan da na taya ka. Da ya tashi dukan liman saboda liman yayi ganganci. Amin da zai ja mutu ya karanta masa bakara kuma duk a bayi da alwala, kuma kai mutum matafi ne. So kaga tsawaita sallah kenan yana iya jawo rashin fahimtar juna tsakanin liman da kuma mamunsa. Yanzu mutum idan na da bukata wani ku yi alkawari da wani ya ce ma to ka zo ku haɗu a bakin sallah bakin hanya nan karfe 7:30 misali 7:30 za ku haɗu. Sai ka ce to ga masallaci bari ka zo ka shiga ku yi sallah tunda kaga yanzu 7:20 sallah ba za ta wuce minti 8 ba ko makamancin su ba za ka iya samu. Liman da ya kabbarta sallah sai kamo doguwar sura ya kama karantawa.
hankalin mutum duka zai bar sallah sai ya koma kan alƙawarinsa. La'alla ma ba sa bai ta daukan waya yana dannawa yana duba karfe nawa saboda kada wancan ya zo ya wuce. Kaga kenan ya fidda tunaninsa a sallah. To ana son tsawaita sallar asuba amma ba a son kuntatawa mutane. Sannan su ma mutane kuma ba kowane karatu bane tsawaitawa. Wani lokaci wasu sai su dauka kawai in ka karanta shafi 1 shafi 2 rubu'i 1 da rabi dan shafi 3 ya mutu ga ka tsawaita sallah. Wannan ba tsawaita sallah bane. Ya kamata mutane su sani ba kowanne abu bane. Wani lokaci sai ga mutane sun fi son zuwa masallatan da ba a tsawaita sallah. Masallacin da za ka karanta akwai a sallan tarawih da muna yara akwai masallaci wasu ayoyi limamin ya zaba yake karantawa. Tashi raka'ar farko mudahammatan, ta biyu summa nazar, ta uku wal asr, ta hudu haka da yake dauko su yan gajeru sai hada su guda 10 kawai su yake sallah da su. Da ya tashi karanta fatiha ce summa nazar kawai sai ruku, ya dago ya karanta fatiha ce mudahammatan ne ruku, ya ta sai kawai haka zai wal asr sai maka ruku, wal fajr sai ruku, tunda duk aya ne wal fajr an yi aya ne sai ruku, sai zabirin wayannan sai ja sallah da su. Sai ga mutane cika suke saboda wanda limamin yana gama da wuri. To ba shi ake bukata ba, mutumin da ya tashi da asuba ka gama baccinka na dare yanzu ka tashi jikinka a sake. Na farko duk wata damuwa ka kwanta bacci ta yi sauki a jikinka. Na biyu gajiya da kai idan kai lebura ne ko kai aiki gajiyar ta sauka. Mutum ya tashi da asuba zaka fara ayyukanka na safi sai ka fara da sallah. To wannan sallar tsawaita ta ka tsawaita alakarka da ubangiji. Idan ka tsawaita alakar da ubangiji yanzu ka samu alaka mai yawa tsakaninka da ubangijinka, mai yiwa yininka sai yayi kyawu. Yafi akan mutum ya tashi yayi sallah kai gajerun surori da asuba. Ko da ba za a tsawaita da sauran salloli ba, amma asuba dai ba sun takaita sallah mutum ya yi karatu kaɗan sai dai idan akwai wanda zai cutar. To malai ya ce a tsawaita karatu a sallan asuba da sallar la'asar. Wa taksiru qira'atil asri wal maghribi, da takaita karatu a sallar la'asar da sallar magariba. Su ba su tsawaitawa, su ana takaita su magariba da la'asar. Su sai a takaita karatu ba a tsawaitawa. Amma duk da takaitawar gashi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta a'rafi a sallar magariba. Wa tawassutul isha, sannan da yin karatu tsaka-tsakiya a lokacin da zai yi sallar isha. Shi ba can mai tsawo irin na asuba ba kuma gajere irin na magariba ba, shi sai yi karatun tsaka-tsakiya. Saboda haka wannan mustahabbi ne. Amma idan mutum bai bi wa'annan ba, bai laifi ba. Mai yawa mutum yazo bai tsawaita sallah asuba ba, bai takaita sallah magariba ba, bai tsakaita sallah a misali al'asar ba. Wannan mutum bai yi laifi ba. Bukata dai wa'annan malam ya kawo su ne a babi na mustahabbi. Wa qawlu rabbana walakal hamdu, da fadin rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu a fade ta idan mutun ya dago daga ruku'u, malam yace wannan sunna ce lil muqtadi ga mai bin liman sallah, wal fadhi da mai sallah shi kadai. Wadda farkon fadin ta wani sahabi ne ana ce masa Rifa'a. Wannan Rifa'an shi ya taho wata rana yazo ya riski sallah a ruku'u, da aka dago sai liman yace sami Allahu liman hamida, sai yace rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ana ka fara fadin ta Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya ta zama sunna, ko ya sanya ta a nan wurin malikiya suka mai da ita mustahabbi. Ake fadin ta a sallah idan aka dago, mamu zai ce rabbana walakal hamdu, mai sallah shi kadai zai ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana walakal hamdu. Liman kuma zai ce sami Allahu liman hamida kadai. Mun yi zantuttukan nan a baya a game da cewa mutum zai iya fadin dukka biyu ko da mamu ne, da iya cewa sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana walakal hamdu. Wat tasbihu fi ruku'i was sujudi, da yin tasbihi a cikin ruku'i, da yin tasbihi a cikin sujjada. Da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suka yi ruku'u ko suka yi sujjada suna faɗin wasu ababe, kowa ya faɗi gurgudun abin da ya samu. Sai aka sako da wato fasabbih bismi rabbikal azim. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, yace wannan tasbihin ku sanya shi a ruku'unku.
sai daga nan aka fara fadin subhana rabbiyal azim daga lokacin da aka saukar da fasabbih bismi rabbikal azim. Ana nan bayan kwanaki sai aka sako da sabbih isma rabbikal a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ij'aluha fi sujudikum. Ita kuma wannan tasbihin ku sanya shi a sujjadarku. Shi yasa a sujjada sai a ce subhana rabbiyal a'la, a ruku'u sai a ce subhana rabbiyal azim. Bayan su akwai ababe da yawa, kamar mutum ya ce subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, kamar mutum ya ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, kamar misali mutum ya ce allahumma laka raka'atu da makamantansu. Akwai addu'o'i da yawa wanda ake a ruku'u, ai tasbih da yawa da ake a ruku'u, akwai tasbihai da yawa da ake a sujjada. Mutum sai yayi gurgudun wanda ya samu. Idan yayi wannan tasbihi a ruku'u, idan je sujjada yayi tasbihi anan kuma ake addu'a, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba wa amma sujud fajtahidu fi du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a ruku'u ku yawaita tasbihi da girmama ubangiji, yace a sujjada kuma ku dage da addu'a. Tabbas idan kuna addu'a sujjada za a amsa muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya mana haka. Kenan ana buƙatar mutum ya yawaita yin tasbihi a ruku'u. A ruku'u tasbihi yafi yawa, a sujjada addu'a tafi yawa, haka yake so. Amma a ruku'u ba za a ce a ruku'u ana yin addu'a kamar subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allahumma ighfirli malamai suka ce addu'a ne, suka ce amma a ruku'u ba majali ne na faɗin bukatunka ba, majali ne na tabbatar da iya wannan abin da ya zo a sunna. Amma a sujjada idan kana cikin sujjada ka faɗi addu'o'in da suka zo, kai ma in kana da bukata sai ka amsa, saboda manzo Allah ya ce fajtaidu fi du'a, ku dage da yin addu'a don tabbas za a amsa muku. Kaga wannan ya bada kofar ayi ta addu'a cikin sujjada. Wannan anan mutun yake faɗin bukatunsa. Wa ta'minul imami fi sirri faqat, da faɗin amin ga liman a ɓoye, wato a sallar da ake yin ta a sirrance kawai. Liman ya ce amin a sallar da ake yin ta a sirrance, malam ya ce wannan mustahabbi ne. To a sallar da ake yin ta a bayyane yana nuna mana cewa kenan liman ba zai ce amin ba. Liman sai ya yi shiru, mamu su ce amin. Wannan shi malikiya suke gani. Amma sauran mazahib suna ganin cewa liman zai ce amin ko da a bayyane ke karatu. Hadisi ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman yayi amin kuma ku yi. A wani lafazi kuma fa idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan liman yace ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin ya kare karatun Fatiha, to ku ce amin, inji annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda shi yayi bayani, malamai suka ce kenan mamu za su faɗi, a waccan ruwayar kuma liman ma zai faɗi. Liman zai faɗi amin kamar yadda ya zo a lafazi idza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ne amin ko ma ku yi. Saboda haka kenan liman yana iya faɗin amin a sallah ta boye, yana iya faɗin amin a sallah ta bayyane. Mamu yana faɗin amin domin yana da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu tunda addu'a aka yi, da ka tashi karatun Fatiha kace siratal ladina, kace wato ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan addu'o'i kai, wannan addu'ar da kai, yanzu sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna a faɗi amin. Kenan sunna ce mutum ya faɗi wannan lafazin amin, sunna ce. Faɗa a cikinsa bayan an ƙare karatun Fatiha, liman ya faɗa, mamu ya faɗa, wannan duka babu laifi. Sannan sai malam ya ce mana wal qunutu da yin qunuti. Mutum yayi qunuti a cikin sallah. Menene qunuti anan? Kalmar qunuti anan yana nufin addu'a, amma kalmar qunuti tana da ma'anoni da yawa. Qunuti tana zuwa a matsayin da'a, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, ai masu da'a. A wata aya ce asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin.
ai mata masu da'a ga Allah. Kaga anan gurin kunuti yana iya zuwa da ma'anar da'a, sannan kunuti yana iya zuwa wato da ma'ana ta bi ma'ana, yana iya zuwa da ma'ana ta tsayuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi game da wato me yafi a cikin sallah, sai ya ce tulul qunut, yawaita tsayuwa, ai mutun ya dade a tsaye, bi ma'ana yayi karatu da yawa. Sannan kunuti yana iya zuwa da ma'anan shiru, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Sai sahabin da ya ruwaito sai ya ce da aka sako da ayan nan fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalami, malamai suka ce wannan ma'anarsa shine kunut, shine yin shiru. Sannan kunuti yana iya zuwa a matsayin sallah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wanda yake jihadi saboda Allah, misalin wanda yake jihadi saboda Allah wato kamar misalin wanda ya tsaya ne, as-sa'imul qa'imu, kamar wanda yake tsaye ne, alqanitu bi ayatillahi, yake sallah da ayoyin Allah, kaga sai zo a matsayin sallah. Sannan kunuti yana iya zuwa a matsayin wato addu'a, shine kamar yadda yazo qanata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shaharan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kunuti na wata guda. Sannan kunuti yana iya zuwa a matsayin tsawaita sallah, kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yazal yaqnutu fi subuhi, bai gushe ba yana kunuti a asuba har ya mutu, ai bi ma'ana yana tsawaita sallah. Da wannan malamai suka ce to yin kunuti a sallah sharadi ne ko ba sharadi ba? Ba sharadi bane. Malam ma ya kawo shi a babi ne na mustahabbi, an so mutun yayi. To idan mutun zai yi kunuti, malamai suka ce ya halatta mutun yayi kunuti, amma ba za a mai da sallah dukanta kullum a yi mata kunuti ba. Suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama yayi kunuti ne idan wasu ababe suka taso sai yayi kunuti, idan suka wuce kuma sai ya daina, bai dawwama yana yin kunuti ba, kamar yadda ya dawwama yana sauran ababe. Kunuti yana yin ta ne idan bukata ta kama. Akwai lokacin da aka kashe masa sahabbai mahaddata alqur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam sai yazo ta kunuti na tsawon kwanaki, sai da wata guda yana kunuti, daga baya sai ya daina. Ka kenan kunuti yana nuna mana cewa manzon Allah yana yin shi ne na lokaci, idan wani abu ya taso sai yi. Amma a bangaren malikiya sun ce mustahabbi ne, kullum ake yin sa a sallar asuba. Wa huwa, suka ce alqunutin nan shine Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna neman gafararka, wa nu'minu bika, muna masu imani da kai, wa natawakkalu alaika, kuma muna dogaro gare ka. Wannan duk yabo ake ma Allah. Wa nuthni alaika alkhaira kullah, muna maka dukkanin wani yabo da jinjinawa na alkhairi, duk wani yabo na alkhairi muna yi maka. Kaga wannan duka yabo ne ga Allah ta'ala. Nashkuruka, muna masu gode maka, wala nakfuruka, ba mu kafirce maka, wa nakhna'u laka, muna masu kankan da kai gare ka, wa nakhla'u, muna janye jiki, wa natruku man yakfuruka, mu rabu da duk wanda yake kafirce maka. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai muke mabauta, wa laka nusalli, kai muke masalla, wa nasjudu, kai muke masujjada, wa ilaika nas'a, kuma gare ka muke kai komo. Ai bi ma'ana ayyukanmu na sa'ayi, bi ma'ana ayyukan sa'ayu a nan wurin yana nufin ayyukan da mutum zai yi ta yi na da'a. Duk wayannan ayyuka sai wake cewa ilaika nas'a, ai gare ka muke ayyuka na da'a muke yi. Wa nahfidu, kuma gare ka muke duk wani kokari, wa najtahidu, gare ka muke duk wani kokari na neman samun karbuwa. Narju rahmataka, muna fatan rahamarka, muna kwaɗayin rahamarka, wa nakhafu azabaka, muna tsoron azabarka, aljidda, azabarka wacce take mai tsanani, inna azabaka bil kafirina mulhiku, lalle azabarka ga kafirai abin riska ne, bi ma'ana azabarka za ta riski kafirai wanda suka kafirce. Wannan an ruwaito shi ruwaya ce ta Imam Tabarani, amma banda ita akwai addu'o'i da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su a sallah.
a bangare dai a wurin kunuti wani lokaci yana yin Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini wasrif anni sharra ma qadait fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alait. Wani lokaci yana yin wannan. Malamai suka ce kunuti in ya kama wannan duk abin da kai akan buƙatar ka za ka yi kunuti, akan buƙatar da ta kama. Idan bala'i yake ciki, abu yayi tsanani, masifa ta yi tsanani, sai ayi addu'a. Kamar lokacin khilafar Ali ibn Abi Talib yayi ta kunuti lokacin da bala'i yayi yawa. Bala'in yayi yawa sai tashi sai yayi kunuti, sai yayi ta addu'a. Kaga irin waɗannan sai ya zamo kamar sunna ce idan bala'i yayi tsanani sai ayi kunuti. Ai kwalin da ake ciki kwanakin bayan sarkin musulmi ya sanar na cewa ayi ta addu'o'i ana ta kunuti a masallatai, ya bada wannan umurni wanda kusan bai wuce sati 2 ba da yin wannan maganar, ko sati 3 haka. Ya bada umurnin ayi ta kunuti. Me hikimar yin shine don a roki Allah. Yawanci nawazil ne, bala'i ne idan ya tawo mutane sai ayi ta koma ga Allah ayi ta roƙonsa. Wannan shine hikimar yin kunuti. Ma ba da wama za a yi kullum ana yin kunuti ba, amma a malikiya sun kawo shi a babi na mustahabbi kullum a yi shi a sallata asuba. Wal qunutu la yakunu illa fi subhi. Al qunuti ba a yin sa sai a sallar asuba khassa kawai. A sallar asuba kadai ake yin wato kunuti. Wa yakunu qabla ar-ruku'i, kuma ana yin sa ne kafin ayi ruku'i. Kan mutun yayi ruku'u sai yayi addu'a, yayi kunutin sa sannan yayi ruku'u. Wa huwa sirrun, kuma ana yin sa a boye ake yi, ba a bayyana shi. To ana yin sa amma wanda yazo mai yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kunuti wancan yana yi a bayyane, sahabbai suna ji suna cewa amin. Amma nan malam ya ce shi kunuti wannan da za a iya sallar asuba shi a ɓoye kawai za a yi shi, ba za a yi shi a bayyane ba a bayyana shi. Sannan ci gaba sai malam yake cewa wata shakkudu sunnatun, yin tahiya sunna ce wa lafzuhu lafazinsa. Anan babin sunnoni muke? Babin mai muke? Babin mustahabbai. Amma sai ya kawo tashahhudu sunnatun. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka karanta sunnoni guda 10 nawa ya kawo su, 12 ko muka karanta su, na faɗi cewa amma sun ƙaro wasu ababe a matsayin sunna wa'anda har malamai suka yi ta kawo su har sun kai guda 20 a wasu littattafai. Idan ka bi sunnonin da malamai suka kirgo na sallah, sun kai kimanin kusan sunnoni guda 20. To daga ciki muka ce akwai lafazin tahiyya. Karanta tahiyyar sunna ce a babin sunnoni. Wal julusul awwal ya kawo mana da zaman tahiyya na farko yace sunna ce. Zaman tahiyya na farko zaman yayi magana, bai yi maganar lafazin tahiyyar ba. Shi yasa malam anan sai yanzu ya kawo mana to lafazin tahiyyar yadda mutum zai yi ta. Wannan tahiyyar ya kawo ta attahiyatu lillahi. Dukkanin wata gaisuwa ta tabbata ga Allah. Azzakiyatu, haka tsarkakan ababe sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu, daɗaɗan ababe sun tabbata ga Allah. As-salawatu, haka salloli lillahi duk sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ato aminci ya tabbata a gare ka ya kai annabin Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamarsa da kuma albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Amincin Allah ya tabbata a gare mu, ya tabbata akan bayin Allah salihai. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu wani abin bauta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. To anan ita ce tahiyya. Wannan tahiyya ta zo da lafuza daban-daban. Kusan yanzu ga wasu lafuza nan
na to da su kusan guda 6 na tahiyya. Akwai ruwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, ita tafi shahara. Akwai ruwaya ta Abdullahi dan Umar. Akwai ruwaya ta Abdullahi dan Mas'ud. Akwai ruwaya Abdullahi dan Abbas. Akwai ruwaya ta Abu Musa al-Ash'ari. Akwai ruwaya ta Umar bin Khattab. Akwai ruwaya ta Aisha radiyallahu anha. Wayannan ruwayu ga su kamar haka. Ruwayar Abdullahi dan Mas'ud wacce tafi shahara ita ce Abdullahi dan Mas'ud yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mini tahiyya. Yadda ake karanta tahiyya yace kaffi baina kaffaihi. Ya rike hannayena a tsakanin hannuwansa. Ya kame hannayena ya rike. Wannan hanya ce ta koyarwa. Ina malaman education bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wurin koyar da yara, ya kama hannun yaro sai ya rike. Yaro duk lokacin da zaka isar masa da sako mafi yawa hankalinsa na wani gu. Yaro yana da yawan wasa saboda shekarunsa na wasa ne. Amma duk lokacin da ka kame hannayensa ka rike, yanzu ka rike fika-fikansa duka, dama da su yake wasan. In ka rike hannayen zai mai da duk hankalinsa gare ka, ya ji me za ka yi masa. Yana jira duka ne ko bayani. Shi kawai yanzu ka riƙe hannayensa ka hana shi wasa, zai ji me za ka yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kama hannun yara ya kama hannun wannan, sai ya karanta masa tahiyya, yana faɗa yaro yana amsawa har ya iya. Ya kama hannun wancan da aka yi koya masa. Zamu ji Abdullahi dan Mas'ud ma ya riƙe hannun shi. Da ya zo gaya masa tahiyyar sai ya ce masa at-tahiyyatu lillahi was-salawatu at-tayyibatu assalamu alayka. Kaga na farko at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ruwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, zamu kula sauran ruwayu da zamu ji za su dan sha bamban da ta Abdullahi dan Mas'ud. Mai yiwa a farko, mai yiwa a ƙarshe. A farko Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud ya ruwaito at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka. Zamu je su ruwaye sun saba. Sannan da can da yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wasu ruwayoyin za su zo da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Anan akwai ruwayar da ta zo da wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To bari mu ji ruwaya ta biyu, ruwayar Abdullahi dan Abbas, shi ma irin wannan bayani na Abdullahi dan Mas'ud yace kamar yadda manzo Allah yake koya masa alqur'ani haka ya rike shi. Sai yace masa at-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Ta sha bamban da ta Abdullahi dan Mas'ud ko at-tahiyyatu al-mubarakatu was-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ta Abdullahi dan Abbas, karshen ta sai zo da wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ta Abdullahi dan Mas'ud, karshen ta sai zo da wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Farkon ta Abdullahi dan Mas'ud, at-tahiyyatu lillah, at-tahiyyatu was-salawatu wat-tayyibatu lillah. Shi kuma ta Abdullahi dan Abbas ta zo da ruwayar at-tahiyyatul mubarakat. Babu wannan mubarakat din a ruwayar Abdullahi dan Mas'ud. Sai ta zo da at-tahiyyatu al-mubarakat, as-salawatu at-tayyibatu lillah. Sai zo da wannan. Ruwaya ta uku, ruwayar Abdullahi dan Umar, shi ma ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa tahiyya, at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shi kuma ruwayarsa ta zo da wahdahu la sharika lahu. A wayancan ruwayoyi duka biyu babu wanda suka gabata. Sannan a farko attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka. Amma ruwayar Abdullahi dan Abbas attahiyatul mubarakat. Ruwayar Abdullahi dan Mas'ud attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Shi kuma da zai ci attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu sai ya ci assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. A farko tayi kamar ta Abdullahi dan Mas'ud, a ƙarshe ta saba. A farko ba ta yi kamar ta Abdullahi dan Abbas ba, a ƙarshe kuma nan ma suka saba. Sai tahiyya ta uku tayyan Abu Musa al-Ash'ari, shi ma ya rawaito irin wannan tahiyyar. Shi ma ya rawaito attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Karshen kuma sai yazo dai da irin na su Abdullahi dan Abbas, sai yazo da irin wannan ruwaya ta uku ita ce ruwayar Umar dan Khattab, shine yazo da attahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu assalamu alayka, ay at-tayyibatu was-salawatu lillah. Haka yazo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Haka yazo da ita ma har ƙarshe. A ƙarshe sai yazo da wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ruwaya ta ƙarshe ruwayar Aisha, irin wannan tazo attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai ta zo da assalamu alan nabi. Ita kuma a ruwayanta assalamu alayka ayyuhan nabiyyu a duk sauran ruwayu guda biyar da muka yi, amma nata kuma sai zo da assalamu alan nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita kuma da haka ruwayan suka zo, to haka suka jero su. Duk wacce mutun yayi tayi, don da mutun yayi tayi. Allah ta'ala ya samu dace. Lokaci ya dan ja, za mu takaita anan. Idan muka zo sai mu tashi kusan farkon shafi na gaba, amma kafin nan za mu dan yi tunasarwa na 'yan mintuna kaɗan. Yau muna kusan 6 nake ji ga watan Sha'aban. Watan Sha'aban wata ce da take da matukar muhimmanci. Ita ce watan da daga ita sai watan Ramadan, wata ce mai makwabtaka da watan Ramadan. Usama bin Zaid ya ruwaito hadisi cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan azumi a wannan wata. Sai ya tambaye shi, yace ya manzon Allah, naga kana yawaita azumi a wannan watan sabanin sauran watanni. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shahrun yakfalu anhu nas. Yace wannan wata ce da mafi yawan mutane suka rafkana, ba su san kimarta ba, bi ma'ana ba san matsayin wannan watar ba, ba san falalanta ba, ba san abin da ke cikin ta ba. Yakfalu anhu nas, mutane da yawa sun rafkana game da wannan watar. Yace yurfa'ul a'malu fihi ila Allah, ana daukan ayyukan mutane zuwa ga Allah a cikin wannan watar. To wannan lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, malamai suka ce ana daukan aikin bawa sau hudu ne. Na farko akwai aiki da za a dauka na kowace rana. Da safe za a dauki ayyukanka, na dare akai ma Allah. Da yamma za a dauki ayyukanka, na rana akai ma Allah. Kullum malaiku suna yin wannan. Idan suka ji Allah na tambayan su kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina, sai su ce taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je mun samu suna sallah, yanzu ma da muka baro su mun baro suna sallah. Shine shirin da malaiku za su yi ma bayin Allah na kware. Wannan daukan aiki na kullum. Karkashin wannan daukan aiki, Imam Bahak a kullun da yamma kuka yake, yana cewa ban san wani aiki za ka yi ma Allah ba. Daukan aiki na biyu na sati duk ranar Alhamis
za a tattara aikin mutum sai a kai ma ubangiji. A duk ranar alhamis sai a tattara aiki sai a kai ma ubangiji. Bi ma'ana an tara aikin ka na wannan satin, an tara aiki kullum ana kai ma ubangiji ana ajiyewa. Idan ya kai sati sai a tara sai a sake buɗe musu wani file mai yiwa ajiye, misali sai ajiye su, an sake kusantar da su ga ubangiji. Yanzu ayyukanka sun yi nisa. Daga nan sai kai ta tara aikinka. Idan shekara ta yi a wannan watan sai a haɗa aikin shekaran duka sai a kai ma Allah. Abinda malamai suke cewa idan na tashi yau aikin jiya na yi kurakurai, ina raye yau sai in kokari in gyara, kana dauki ayyukan yau sai in kokari in tuba ma wayancan munanan ayyukan, tuba ma Allah akan munanan ayyuka da na aikata. Shine hikimar a dauki aikin ka na kullum, a dauki aikin ka na sati, a dauki aikin ka na shekara. Idan baka tuba a sati ba sai kai tuba ga shekara ta zo, sai kokari ayyukan ka na munana duka ka nemi yafiya, ka tabbata akan ayyuka na kware. Daukan aiki na hudu shi kuma ba a daukan sa sai idan ajali ya zo maka. Lokacin da ajali ya zo ana nade takaddun mutum duka, an gama rufe aiki sai a tattara duk ayyukan da kai a rayuwa sai a ji ai filing din su, daga nan sai a ajiye. Daga nan sai a ajiye. Daga nan sai a ajiye wannan ayyukan. Wannan ya zamo shine document na mutum. An ajiye masa aikinsa sai ranar alkiyama a yi masa hisabi da wannan aiki. Na kowace rana zan iya tuba in gyara, na sati zan iya gyarawa, na shekara zan iya gyarawa, amma na ƙarshe idan ya zo lokacin ɗaukar rai shi ba a gyara shi. Kenan wannan kamar tunasarwa ne mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Ibn Rajab ya ce a ɗauki aikinka kana mai ɗa'a, lalle za ka samu karɓuwa a wurin Allah, aikinka zai yi kyau. An ɗauki ayyukanka kana cikin ɗa'a sai Allah sai ya maka taimako. Ya fi akan a ɗauki aikin mutum na shekara yana cikin sabo. Shi yasa ake so aiwata ayyukan alkhairi. Ibrahimun Nakhai, Allah ta'ala ya masa rahama, duk ranar Alhamis zai zauna yana kuka a duk ranar Alhamis da yamma. Matarsa ta zo ta zauna kusa da shi tana kuka, dukkaninsu biyu suna kuka. Ba suna kuka ne saboda an musu sata ba, ba suna kuka ne saboda ba su samu kuɗi ba, ba suna kuka ne saboda ba a yi girki ba ko wani abun su ya ɓata. A'a, suna kuka ne yana ce mata yau za a kai aikinmu gaban Allah, yau Alhamis. Yau ni da ke za a kai aikinmu gaban Allah, ba mu sani ba za mu samu tsira ko ba za mu samu ba. Wannan haka zai ce yana kuka duk ranar Alhamis. Amr bin Qais wani ɗan kasuwa ne, dila ne na kasuwa, yana nan a garin Madina. Idan shekara ta yi aka zo watan Sha'aban sai ya rufe shagunansa, sai ce wannan wata ce da ke makwabtaka da watan Ramadan, bari mu sama ma kanmu sabo da aikin alheri. Sai ya kama karatun Qur'ani da makamantansu. Nukta ta biyu, watan Sha'aban wata ce da ake so ka yi ma kanka training tun da za ka tinkari watan Ramadan. Yau duk wani abu da mutum zai yi sai kaga ya yi ma kansa training domin ya yi nasara. Ɗalibi da zai jarrabawa a makaranta sai ya yi karatu saboda kar a samu matsala in an zo jarrabawa. Wanda zai je musabaka misali ta Alƙur'ani sai ya yi ta maimaitawa saboda kada a samu matsala in an zo yi. Mu ɗauki misali wanda yake ƙwallo, wanda yake buga ball, idan zai je buga match baya tafiya ka sai ya yi ta training, saboda gudun in ya je buga match in la'alla kar ya gaji, la'alla kar ya samu matsala, sai ya yi ƙoƙari ya sabar ma kansa. To ita Ramadan duk wanda ya je shige ta haka kawai, bai saba sallah ba, bai sallan dare ba, bai saba azumi ba, bai saba sadaka ba, bai saba karanta Qur'ani ba, ya je shiga Ramadan ya shige ta haka ya mata shigan ƙarfi, to irin su ne masu sarewa da wuri. Duk masallatai ka duba, in an kama azumi satin farko ka duba yadda masallatai ke cika. Radda aka ce maka an kai azumi na farko ko azumi na biyu, masu masallatan har waje. Amma ba da sati ɗaya biyu sai ka ga jam'in mutane na raguwa. Ba da sati uku ina kan aje wata ran sai ka zo ka ga masallaci ko rabin su bai kai. Da kuma har waje. Saboda me? Wannan yuyuyun duka dama ba saba bane. Sai su sare da wuri. Shine hikimar ka saba ayyukan kwarai a watan Sha'aban. Ka yawaita azumin nafila, jikinka ya saba. Ka yawaita karanta Alƙur'ani, jikinka ya saba. Ka yawaita sadaka,
jikinka ya saba, ka yawaita kame gabanka jikinka ya saba, ka yawaita ihsani duk wani abu na alkhairi, ka yawaita sallar dare, duk wani abu na gari ka yawaita yi a watan Sha'ban. Idan Ramadan ta shigo ba za ka samu matsala ba. Amma idan mutum bai yawaita wannan ba, yawanci idan Ramadan ta shigo mutane sai su sare da wuri. To wannan shine hikimar da ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yakfalu anhu nas, mafi yawan mutane suna rafkana. Sannan idan muka duba wani abu a wurin aiki, ba a munafasa tsakanin mutane sai akan aikin nafila. Akan aikin farilla ba a munafasa. Kai sallah nayi, wancan yayi, kai ma kai, da me zai wuce ka? A'a, ana wuce juna ne mafi yawa ta hanyar aikin nafila, ayyukan nafilfili. Wani yayi farilla, kai azhar yayi, amma kai nafila da kai azhar din shi bai yi ba, daga nan ka wuce shi. Yayi magariba kai, amma shi da yayi magariban yayi nafila, kai kuma baka yi ba, to ya wuce ka. Kai kaza, inda ya wuce ka da nafila, to anan ake kere mutane. Saboda haka inda ake munafasan wurin ayyukan nafila ne. Yanzu wanda za ka yi a watan Sha'ban yawanci duka nafila ne. Kai ta yin su, ka sabar ma kanka, ka riƙe aikin alkhairi, yadda idan watan Ramadan ta shigo sai ka janye wannan watar duka cikin ayyukan da'a, cikin ayyukan ibada. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu aladan, abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. An sani ko akwai tambaya? Alaikum assalam. Na'am. To, hadisan da suka zo akan ba a yin azumi ranar Juma'a, ba a yin azumi ranar Asabar, bari mu fayyace su. Hadisin ranar Juma'a da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukhassisu yawmal jum'ati bi siyamin wa la tukhassisu laylatal jum'ati bi qiyamin min bainil layali wa la tukhassisu yawmal jum'ati bi siyamin min baini sa'iril ayyam. Annabi yace karka kebe ranar Juma'a da yin azumi, ko ka keɓe ranar Juma'a, daren Juma'a da yin sallah, ka bar sauran ranaku. Wannan kaga shi ya hana. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallam yace la tasumu yawmal Juma'a, kar ku yi azumi ranar Juma'a illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai dai in za ku azumci yinin da ya gabaci Juma'a shine Alhamis, ko kuma in kun yi Juma'a za ku hada da yinin da ke bayan Juma'a shine me? Shine Asabar. Ka kenan za a iya yi idan aka yi gaba da baya. Sannan hadisi ya zo a game da ranar Asabar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yace kada ku yi azumi ranar Asabar illa mafturida alaikum, sai abin da aka farlanta muku. Kenan sai azumin me? Farilla kawai. Amma sai ga hadisi, bi ma'ana abin da yake nufi mutum kare keɓe ranar Asabar din kawai ce ranar zai azumi. Amma sai ga hadisi, Aisha wata rana ta dau azumi ranar Juma'a na nafila. Juma'a kai bata Alhamis ba. Sai ta dauka ranar Juma'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, je kin yi azumi? Sai ta ce bata yi ba. Kuma kika yi azumi? Sai ce to gobe za ki hada su? Sai ta ce a gobe ban da ne. Manzo Allah ya ce to aje azumi. Sai ta ajiye ta ci abinci. Saboda me? Saboda bata yi ba ranar Alhamis, balle a ce ta hada Juma'a da. Sannan ba za ta yi ba ranar Asabar, balle a ce ta hada Juma'an da ranar Asabar. Kenan keɓe ranar Asabar ɗin kadai shine ba a so. Haka keɓe ranar Juma'ar kadai shine ba a so. Amma idan zaka azumce su ka hada su, wannan babu laifi, mutum zai iya yi. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Alaikum assalam. Tarawih? Tahajjudi ko? Na'am. Shi mai addu'ar? Duk yadda mutum ya so. Tun ya bayyana ya sirranta duka, duk yadda ya halatta. In ya ga dama ya bayyana, in ya ga dama ya sirranta duka yayi. Kunuti? Ba laifi kai a karan kanka a witiri don za ka yi kullum kai addu'a, nan ba laifi. Ba wanda yana yi shi kullum, sai dai to bari mu ga masu yin. Na'am. Saboda haka mutum idan misali ya daura ma kanshi kullum zai yi sallah, idan da sallarsa sai addu'a,
wannan babu laifi, amma dai manzo sallallahu alaihi wasallam ba kai dauro ba ko yana yin kunuti da daddare yawa ma ba a kowace rana ba, sai zama bukatun mutum mafi yawa yake faɗin su a sujjada, wata rana kuma sai ya sa su kunuti sai yayi, ba laifi bane. na'am alaikum assalam. na'am wurin qiyamul layli raka'a bibbiyu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari na juma'a, aka tambaye shi ya ake sallar dare, sai ya ce masna masna, fa in khashi ahadukum as-subha falyusalli wahida tutiru lahu ma qad salla. Annabi ya ce sallar dare raka'a bibbiyu ake yi. Idan kai raka'a bibbiyu, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. In kaga alfijir zai iya ketowa ya riske ka, yace sai kai daya, sai ta witirtar da sallar ka ta dare gaba daya. Amma ruwayar da ta zo ta Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar sa ta dare yayi raka'a 4, fala salla arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Karka ga yadda manzon Allah ya tsawaita su, karka ga yadda manzon Allah ya kyautata su. Summa salla arba'an, sannan sai sake yin wasu 4, ba ana nufin 4 ne a haɗe gaba ɗaya ba. 2 yake yi, da ya idar sai ya tashi ya sake kawo 2, sun zama nawa? 4, sai ya huta. Sai ya huta. Sannan bayan nan sai ya tashi ya sake yin 2, yana idarwa sai ya sake kawo 2, sun zama nawa? 4, sai ya sake hutawa. Wannan shine ma'anar yayi 4 sannan ya sake yin 4, amma yayi sallama tsakaninsu. Sheikh Usaimin yayi bayani akan wannan hadisin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallama tsakaninsu, ba wai hada su yayi gaba ɗaya raka 4 a hade ayi musu sallama ɗaya ba kamar yadda wasu masallatai suke yi. Ba kuma wasu masallatai saboda tarabihin a gama da wuri sai su yi raka 4 a jere, ba zaman tahiyya sai ta ƙarshe, shikenan kuma karanta gajerun surori a sallame, da an tashi a ƙara wani 4 shikenan sai ayi witiri an gama. Ba haka manzon Allah ne nashi ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am wa alaikum assalam. Wannan watan manzo sallallahu alaihi wasallama ya fi yin azumin nafila a wannan watan da watan Muharram, a cikin su yafi yawaita azumin nafila, amma babu inda yafi yawan azumi kamar wannan wata ta Sha'ban. na'am don a ruwayu sun zo har yana azumtan kusan rabin watan gaba da. alaikum assalam. Shine muka fayyace ai, sai muka faɗi abinda malamai suka faɗi akan hadisin. Ai hadisi ba doron sa ake bi ba, ma'anar sa ake bi. Idan mutum yace zai bi doron hadisin lafazin kadai, ba zai ba yace ba zai bi abinda hadisin ke karantara ba, ba zai fahimta ba. Wayanda suka ruwaito Usaimin yace sun ce bibbiyu yake hada sai ya huta. Kaga lafazin kenan ya zo akan cewa ba 4 yake hadawa ba. Da aka ce salla arba'an, yayi sallah raka'a 4 sannan yayi 4. Yanzu misali da yazo a ruwayar Aisha tace salla ya wato yayi sallah raka'a 11, hada su duka? Ai ba hada su yi ba, daban-daban yayi su. Don haka shi ma wancan na sallah arba'an din raka'o'in hada inda yake hadawa shine witiri. Yayi witiri raka'a 1, ya hada witiri raka'a 3, wannan ya zo a hadisi. Ya hada witiri raka'a 5 duka da sallama 1, duk wannan sun tabbata hadisi. Amma ba witiri ba, raka'a bibbiyu da yake shafa'i ba a hadawa, sai iya raka'a bibbiyu ake sallamewa. Amma idan witiri ne wannan mutum zai iya hada su, wannan nassi ya tabbatar da haka. Kwarai da gaske mutum zai iya raka'a 3 ya sallama 1, zai iya raka'a 5 ya sallama 1, zai iya raka'a 7 ya sallama 1, duk sun tabbata. Na'am Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aji kaman sun ce suna da sanarwa ko? To bismillah ku sanarwa. Assalamu alaikum.